kungiyar masoyan Kolkata. Kuzari ya kamata ka nuna, ya buga ganka a tsorace. Ba tsoro nake ba kawai dai dan bari nake. Me yasa? Saboda Nandini ko da yaushe tana kira na sai mata pizza da boga da kuma lemon kwalba mai sanyi. Yau kuma sai gashi ta kira ni ta ce na sai tikiti guda biyu na kusa da kusa. Kana ganin me ma'ana hakan ko dai phone na? Tabbas yana son ka. Ya zaka daga hankali. Idan ta ce ka nemi tikiti biyu na kusa da kusa, wannan alama so ta baka. Daga to ga wannan zoba. Abin haka ne? Mai gida, kamar yadda ake son jarumin karfi a Andara. Kai ma haka ake son ka anan. Da gaske? To kai ma gashi. Mai gida kai makura ne. Tafa wannan. Dan wata zube ma. Kai da mutane. Haba. Kai Siddat ne. Haba da gaske ga wannan. Mai gida, kana take ta gwalagwalanka. Kar baka talauce. Kai, mai gida? Ni da ban samu kilo 50 na gwal to menene kuma idan na rabu da gram 250? Gaskiya? Ashe ka gane. Sannu ne? Yawa sannu. Mai gida wacce zaka aura ta sha kyau. Ta sha kama ma wannan sakagon fa. Yana kama da jarumin karfi mai zubi irin nan manyan jarumai. Kai mi koman zobe na. Dawo min da shi. To gashi. Mai gida koma wa shi ai bayawa. Shi babur ne, kai kuma kafi babur. Yawwa. Benu ya kake? Lafiya nan da ni, waye kuma wannan? Kanin matar wana ne. Kaninta? Ni ne Benu, jarumin karfi na wannan yanki. Jinan, ku je da shi ka siya mishi duk abin da yake so kuma ya zaɓi kowace kujera yake son zama. Ni da ita kuma za mu zauna a kujerun kusurwa. Sai haka zai yi. Ina. Me yasa? Shi fa kanin matar wana ne. Ni na tilasta masa ya zo mu je kallo. In ban zauna a gefensa ba, ba ni kadai ba yayana da matarsa ba za su ji daɗi ba. Mu je su du. Me yasa sai a kusurwa ba ta zauna da dan uwan nata? Baka ji me tace ba? Shi ganin matar yayanta ne. Me hakan yake? Zai ya zama saurayinta ma. Kai. Kai. Wannan fa kamar ya dafe ma dokin ka ne. Ai ko ba zai yi sukuwa ba.